Babu lafiya? Haba Umi, wace irin rayuwa ce wannan saboda Allah? Yau kana da abu gobe babu. Wai me ya faru? To yanzu gashi ni ban san mafitar ba ma. Abun duniya yayi min yawa ba komai yanzu. Allah ne ya baka aiki kuma shi ya ƙara kwatan abinsa kuma shi zai ƙara baka wani. Yanzu ban san mafita ba. Ina zan kama. Mafita ɗaya ce ka zauna ka gaya wa Allah kanka. To shike. Ina da 500 a nan. In na je na canza kaya zan je mana ce bane. Allah ya miki albarka. Allah ya albarka. Ka ga daɗin ki in baka da arziki ka yafi ƴaƴan arziki. To, kawo ka ji halin da yaran nan suke ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wannan rayuwa ba san da zan yi da ita ba. Amma akwai Allah. Kina ji na ko? Komawa zaki ki je ki ba su hakuri. Ni ma nan wallahi hakuri nake. In ban da kaddara, ni ban taba tsammani ban taba tunanin cewa zan zo in kama irin wannan aikin ba. Ki dai duba kiga da lafiyata da kuruciyata. Da aikin da ya kamata a ce na karfi ne na nema amma abu ya kasa samuwa. Kamar wanda aka sa hannu. Kuma wannan rayuwar da ake ciki babu wanda bai san halin da ake ciki ba. Nan da kike gani na bar ganin wai ina gidan wani hamshakin alaji ina aiki. Sai in kwana 3 abin da zan sa aljiwa naira 100 ta gagare ni. Gashi da ganin kyashi idan yayi bako nan in suka zo in bakon sai yana son dauki wani abu ma alheri ya rika a ni ban gane ban san irin wannan al'amari ba. Saboda haka ki yi hakuri ki tashi ki koma. Ba mu san abin da Allah zai ba. Yanzu kin ga watan jiya ma ni ba a biya ni ba. Shi kansa wannan watan gashi ya kusa kai rabi har yanzu mutumin nan bai ce mu wani abu. In kuma Allah ya sa bayan tafiya ki wani abu ya bujiro to na yau aiki. Shikenan. Gafata malam, dama wajen ka na zo. Dama wata magana ce take tafe da ni dangane da yanayin rayuwata da na tsinci kaina malam. Sau da yawa zuciyata tana ayyana min na je tsakiyar kasuwa na ihu ko Allah zai sa na samu wanda zai aure ni malam. Sabida ni da na je na aikata zina na kwammace na bada kaina malam ko da ba tare da sadaki bane ba. Shine nake ganin meye matsayin wannan da'awatawa a addinin musulunci. Nace bari na zo na sanar ma. Da farko ya mace tana da kima, tana da mutunci a cikin addinin musulunci. Saboda wannan daraja ta da kimarta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba mutumin da zai wulakantar da mace sai wanda ya zama wulakantacce ne shi. Ba kuma wanda zai girmama mace sai wanda ya zama mai girma ne shi a wajen Allah. Dan haka Annabi alaihi salatu wassalam ya fi kowa a wajen Allah domin ya fi kowa girmama iyalinsa. Matsala biyu zaki fuskanta idan kika cikin kasuwa kika kirari kika samu mijin da zai aure ki. Na farko wani zai aure ki ne saboda me, saboda ya ga darajarki da kimarki da Allah Ubangiji ya miki kin zubar da ita a ƙasa. Ya aure ki kai ki cikin gidansa ya zama yana cutar da ke yana wulakantar da ke saboda me, saboda ba zai ga kimarki ko darajarki ba saboda kin yi tallan kanki a cikin kasuwa. Ko kuma wani ya zama ba shi da dama da zai aure, ba shi da niyya da zai aure ko ba shi da halin da zai aure, amma saboda kin zubar da kimarki da darajarki a ƙasa ya zama ya aure ki. In ya shigar da ke cikin gidansa ya zama halin da kike ciki yanzu kin sake koma a cikinsa. Wannan shine abin tsoro. Amma akan abin da ya shafi Islama wannan daidai ne. Ko ta halin kaka ki kyamaci zina, ko ta halin kaka ki buƙaci ki aure akan yawon banza. Amma ne miki bishara da cewa ina da almajirai, ina da mutane waɗanda suke karɓar magana ta in na faɗa.
wa'anda in sun aure ki na tabbata za su kiyaye mutuncinki, za su kiyaye martabaki, za su kiyaye kimarki domin sun san mutunci da martaba. Zan tuntube su duk wanda na samu a ciki ya amince zai aure a wannan lokaci to zan haɗa ki da shi. In Allah yarda a cikin gaggawa za a yi wannan al'amarin ba tare da an daɗe ba. To malam na gode, zan koma. Masha Allah, kuma ne muke fatan alheri. Allah Ubangiji ya muke albarka. kin ga dai abin da nake son gaya miki ki hakuri. Kin ga dai idan kika mishi haka gaskiya baki mishi adalci ba, zai kaman kin raina arzikin sa ne. Amma tun da haka dai don Allah ki hakuri ki koma gidan shi ki zo, ko da yake nan ma idan kin zo gidan ma'aifinki ne, amma duk da haka zai kaman kin raina arzikin shi, ki hakuri kai ki koma. To da wanne zan ji? An kora baba a wajen aiki. Da nawin ci da kanshi zai ji ko da nawin ci da ni. Ba gwanda in bar shi ba, shi ya dan yi fama da kan nasa tukunna, ko na dan wata biyu ne. Haka ne, amma ki hakuri. Ki hakuri kawai, saboda kin san idan kika mishi haka zai kaman kin raina arzikin sa. To ni fa ni ma ba wani abu nake samu ba. Kina ganin dai dan aikin da nake buga ne. Daman shi yake dan taimaka mana, to shi ma yanzu babu. Shikenan. Nagode sosai. Baran jan dauko ko. Oke to shikenan. Seki haƙuri, seki haƙuri, seki haƙuri, hakan Allah ya ƙaddara miki. Ki koma ga Allah, shi ɗaya zai isar miki komai. Dukkan tsanani sai ki jure zai zo da sauƙi. Wasu rayuwa na ga dai wasu ɗaurin gurmai. Yau da gobe da addu'a suka zanfa su taro. Ki haƙuri, ki haƙuri.
wannan magana da zan gaya miki har cikin zuciya ta wannan magana ba na jin daɗin ta. Dole ce ta sa zan fito fili in gaya miki wannan magana da zan gaya miki yanzu a bakina. Wallahi duk mutanen da muka yi magana da su akan cewa za su aure ki, almajirai na da mutanen da nake da dama a kansu, duk wanda na tuntuba a cikinsu sai ga ina da wani uzuri wanda ba zai bar shi ya yi aure a halin yanzu ba. To shi ne nake ganin ban sanya al'amarin nan zai kasance ba. To malam, tun da dama akan da a wannan muke, kuma malam kai kake kira akan a zo a bi wannan hanyar da ya kamata. Me zai hana kai ka aure ni malam? To, ba zai zama matsala ba. Ba zai zama matsala ba domin tsakanina da Allah waccan ranar da kika zo ne muke magana akwai almajirai na. Akwai mutane da zan yi magana waɗanda su suka fi cancanta su aure ki, a cikinsu akwai ni. Bane sa ban bayyana miki ba saboda ina tsoron kar ki ɗauka cewa na yi amfani da damar da nake da ita ne dan in aure ki, in tilasta miki gashi ban dace ko ban yi daidai da mijin da ya kamata ko kuma ba kya son irin na wajen aure ba. To gudun wannan ne yasa da kika zo ban bayyana miki ba. Tunda nesa ba kusa ba na nesa akan a ce in aure ki. Amma tunda Allah ya sa wannan magana ta fito daga bakinki, ban da wata matsala. In an samu cewa a cikin zuciyarki za ki amince ki aure kamata ko mai shekaru ina, to a shirye nake da ni in aure ki. To malam, na ji daɗi, na gode sosai. Wai na za ka ne? To me kike so miki ne? Ina ma magana kana faman tafiya eh? To me kike so ne miki wai? Ni na ce miki wannan magana ni ban san da ita ba. Ai baka san da ita ba ka gama min cikin ka cewa kai Ni baka ba san da sani magana ba. Kashar kawai ke so ki mun. Ni ne nake ma In shari. wani abu kike so in baki kawai ki magana ki ce in baki kudi amma ba da ki zo ki kaga mun sharri ba. Ni wani me zan ce ka bani ko me nake nema a gurin ka? Ai ka san na fi karfin da maka ƙarya ko? To ba za ki je duk inda za ki da shi ki ko ki zubar ko ki bar shi can ta matsayi miki ba ruwana da shi.
To ba damuwa ina zuwa da Allah ban tafi abu. Kawai ki zo. Kawai ni zaki zo ki go sharri. Ha? Na zama na zaki zo ki mun sharri. A ke samu da rashi daga Allah ne. Samu da rashi daga Allah ne. Idan karbe asirin wani Allah zai rufa naka. Mu kiyaye haƙƙin Allah wanda ya yi ma duniya. Samu da rashi daga shi ne, ka dogara zai maka jalla. Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi. Na ji uzurin da ke kamu kuma babu abin damuwa bane a ciki. Ni zan iya jiran ki daga nan har kika makaratu. Shikenan tun da ka faɗi haka, zuciyata a shirye take da ci gaba da ajiyar soyayyarka. Allah ko? To dan gida da an gani. Sana ji daɗi ne. Hello? Wallahi tallahi abokinka idan bai mai da hankalinsa ba na rantse maka da girman Allah sai na tona masa asiri, sai na sa duniya gaba ɗaya sun sani, kuma abin da yake ɓoyewa ɗin nan da bai son duniya ta gani wallahi ƙarya yake yi sai duniya ta gani kuma ta san me ake ciki. Ba da ya gudu ba? To shi kenan. Wallahi da ni yake wasa, ƙarya yake yi. Na fi ƙarfinsa wallahi, na fi ƙarfin yi min irin wannan rashin mutuncin. Ko ni ko shi. Wallahi, ai na riga na rantsi. To shi kenan. Na ji ina sauraron ka. Ina saurare ba matsala, ina ji. Amma wallahi ba dan kai ba ko idan muka haɗu na lahira sai ya fi shi jin daɗi. Zan nuna masa cewa ƙarya yake yi sai dai in ba ni bace. To shi kenan. To na ji. To shi kenan. Tunda ka ce za ka ɗauki nauyin cikin ba matsala. Komi da komi har na haihu har ta girma to ba matsala na amince zan zo a yi rubutu ba damuwa. To shi kenan, na gode, Allah saka da alheri. To shi kenan, na gode. Wallahi da ba din kai bane ko?
kashe shi ma ni wallahi ba wani abu ne a gare ni. Din ni in kashe shi wallahi saboda haka da yawo nake da wuka ko ta ina da na gan shi kai ko da sai dai Allah ku ji mugun labari tsakanina da shi wallahi. To shi ke. To ba damu a tunda ka riga ka ce zaka ɗauki nauyinta ai ba matsala. Ba komai naji. Allah naji ba matsala na yi haƙuri ba komai. Na gode. Yawwa. Sai an jima to sai na ji ka. Hello, salamu alaikum. Alhaji Kabir. Ni ce gaskiya ne. An tashi lafiya? Ya iyalin kuma kowa dai lafiya ko? Wallahi na dai kira ne kawai maka godiya bisa irin kulawan da ka baiwa Humaira. A'a, haba Hauwa. Me wani abin godiya a ciki? Wallahi na gode. Duni a duniya ba da abin da zan ce maka gaskiya sai godiya. Allah ya saka maka da alkhairi. Na gode sosai. Ba komai. To Alhaji in ba kai ba wa zai mun wannan? Ai biki sani ba. Ai abin da Saba ya haifa kamar ni na haifa ni ma a ciki na. Gaskiya ne. A kware da gaske. A wannan ai yi wa kai ne. Haba da Allah. Yi wa kai ne. Ai in ma biki san wani abu ba. Ko ni ne haka ta faru da ni. To Saba mai iya kula min da abin da na haifa ne na bari. To balanta kuma wannan kuma ai duka ni ma jin ta nake kamar yadda na haifa a ciki na. Na gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Allah ya kiyaye gabanka da bayanka. Na gode. Yawa na gode. Ya ba komai wallahi. Haba ba komai. Allah ya shigo lamarin. Allah ya taimake mu. To shi kenan. Yawa. Na'am. Ai na ta yi ne ma ko ba ma cikin wani bugo waya ba wani ta ma ki ce ba za ki taso ki zo duk babu ba wannan ya wuce ni a waje na. To shi kenan. To malala Allah ya taimake mu. Allah ya shigo lamarin. Ba komai. Sai an jima. To malala na gode. Yawwa. Samu da rashi daga Allah ne. Samu da rashi daga Allah ne. Idan karbe asirin wani, Allah zai rufa naka. Mu kiyaye haƙƙin Allah wanda ya yi ma duniya. Samu da rashi daga
rashi ne ka dogara zai maka jalla. Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi. Samu da rashi, samu da rashi daga Allah ne. Samu da rashi, samu da rashi. Ya kamata ki san cewa ina son faɗa miki wani abu. Ina son ki, ina kuma ƙaunar ki. Ba na taɓa tunanin cewa zan iya rabuwa da ke. Kamar yadda yake bibiyata, haka ni ma zalika nake bibiyar ki. Ina ƙaunar ki. Wallahi ba zan taɓa iya rabuwa da kai ba. Shi yasa kaga nake ta bibiyar ka. Kamar yadda kai ma kake bibiyata. Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi. Tabbas alamu suna nuni da cewa yaron nan ya kusa ya gano abin da yake ɓoye domin ya fito da shi fili. Ya kamata ka gaggawan zama da shi domin ka fahimtar da shi a halin da ake ciki. Umaira, abin da nake son ki da shi Alhaji Kabiru, ki riƙe shi zuciya ɗaya, ki riƙe shi tamkar uba domin ya fi mahaifinki. Ya yi miki abin da mahaifinki ma bai miki ba, kuma yana miki abin da ma 'ya'yansa bai musu haka ba. Kin ji ko? Saboda haka ki riƙe shi bisa amana, zuciyarki ɗaya. Yana yi bar na bari. Ki so abin da yake so, kuma ki ki abin da yake ki. Kin ji? Ina gaya miki wannan magana, ki kiyaye da wannan magana tawa. Kin ji ko? Haka nake so. Dan Allah ki kula. Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi daga Allah ne. Idan karbe asirin wani, Allah zai rufa naka. Ga dafa na zo tun ɗazi na jiran ki a ƙofar gida. To yin biya mata a fito lafiya.
Yawwa sannu. Wato akwai wani abu guda ɗaya da ke bani mamaki. Akwai da yaushe ya kira da mahaifinki tamkar mahaifi yake a wajena. Amma ban san me yasa yake so ya kasance katangar karfe tsakanin da ke ba. Ni kaina abin nan yana cimin tuwa a ƙwarya. Na rasa me yasa baya son ganin mu'amala ta da ni da kai. Sai ni. Komai zafi maganin sa Allah. Barwa Allah komai. Da sannan a hankali na san duk abin da yake boye wata rana zai bayyana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas Umaira da Ahmad sun shaku da juna. Ni a gaskiya tunanin yadda za a yi a raba su nake yi. Ko raba su ya zama wajibi domin duk shakuwar da suka yi. Labari ya tabbatar da cewar Ahmad wane a wurin Humaira ɗan uwanta ne. Da haka batun a kyale su ko a zuba musu ido ba zai taso. Da haka dole a raba su. Haka ne. Babu komai. Ki iya bakin ƙoƙarinki don ki tabbatar da cewa kin yi adalci a tsakaninsu. Ahmad, abin da nake so in gaya maka. Aure tsakaninka da Humaira ba zai yi ba. Saboda Humaira ƙanwarka ce. Ƙanwata? Ƙwarai kuwa, Humaira ƙanwarka ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban sani ba ko kunina ne bai je min daidai ba. Ki sake faɗa min abin da kika faɗa. Abin da na faɗa haka yake. Humaira ƙanwarka ce domin kai da ita ubanku ɗaya. Kaga kuwa ba aure tsakaninku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga kuwa ba aure tsakaninku. Gaskiya na tausaya miki, amma wannan abin ina so zama da kake bari kowa ya sani, saboda idan har wannan abin ya fita ya zama kamar tonon asirin mahaifinki ne. Wanda nake so da shi ka dauke shi kawai a matsayin kaddara. To ya zan yi? Ai dole in yi imani da kaddara.
Wato, abba sanin kanka ne ka san cewa mutanen yankin nan suna alfahari da mahaifina. Amma babban takaici da babban abun rashin nasara a tattare da wannan abun shine wannan abun da ya faru. Don ni kaina shine babban kalubale a gare ni. Gaskiya ne. To, ka san yadda al'amarin nan ya kasance. Babu abin da zan ce da kai face in baka haƙuri in kuma ce da kai ka ci gaba da yin addu'a. Saboda ka san dai ni ƙanin mahaifinka ne. Kuma lokacin da wannan al'amari ya faru babu irin takaicin da ban ji ba. To amma shi komai muƙaddari ne daga Ubangiji. Haka Allah iga dama i kuma tsara. Babu wanda isa i canja. Da haka babu wani abu da i kamata ka yi face illa addu'a. Da haka ka ci gaba da yi masa addu'a, ni ma kuma zan ci gaba da yi. Amin, na gode. Na gode. Insha Allah zan. Shikenan, Allah ya maka albarka. Kuma me ke faruwa ne? Na fahimci tunda na miki tambaya kika kasa bani amsa kika ga cin damuwa. Yanzu dai ka ji abin da yake faruwa. A gaskiya abin da yake ɓoye fa yana ƙoƙari ya fito fili. Ni abin da nake gani kawai mu bar wani maganan ɓoye-ɓoye a tara yaran nan a gaya musu gaskiyan al'amari. To, ni kaina abin ne yana damuna amma kin ga yaran nan gaba ɗaya ayana ne. Saboda haka abin da ba zai yi bane dole in same su musu bayani. To amma abin da nake gudu ne komai kana so ka bi shi a hankali. Kar ka yi gaggawa saboda ka abu ya zo ya tayar ma da hankali ko ya tayar da wasu hankali. Dole sai kai nazarin kaga ta yaya za ka bullo wa abin. Amma insha Allah zan same su zan musu magana Allah ya yarda. Domin ka gani a ce yara uba ɗaya kuma sun zo suna soyayya a cikin rashin sani, ai gwara tun wuri a sanar da su halin da suke ciki kafin abin ya zo ya citira. Ai dole ne ma in yi magana. Insha Allah zan magana abin Allah ya yarda ba komai. Kar ki damu. Okay.
To, wato komai zafi maganinsa Allah. Kuma wannan abubuwan duk da ake faɗa da yau ƙarshensa zan kawo in Allah ya da. Kai Ahmad, abinda nake so da kai da Humaira, babu aure tsakaninku, kwata-kwata ba aure tsakaninku, ko a kusa ko a nesa. Domin nasabarku ba ta wasa ba ce, nasabarku uba ɗaya ce, inda na haife ka haka inda ta ma na haife, saboda ƙanwarka ce. Din ni na haife ku. Saboda haka abinda nake so da ku yi haƙuri, kuma ku rufa min asiri. Idan kuma so kuke asiri na toni da naku, to ku je ku yayata magana a gari, kowa isan tsakaninku. Abin da yake faruwa shine na yi wannan abu ne bisa kuskure. Saboda haka na farko dai ina neman gafararku da ku yafe min abubuwan da na aikata. Kuma ka je ka nemi matan aure, ke kuma ki je ki nemi namijin da za ki aura. Amma dai batun aure tsakaninku gaskiya babu. So da kuka yi wannan kun ƙaunaci junanku a matsayin uba ɗaya, ku ci gaba da zumuncinku, amma iya nan babu wani abu zai shiga tsakaninku. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Wannan shi ne kawai. Uwar gida kin ji da abin da yake faruwa. Ku yi haƙuri, kin ji Humaira? Ahmad kai haƙuri. Allah ya kyauta. Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi daga Allah ne. Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi daga Allah ne. Idan karbe asirin wani, Allah zai rufa naka. Mu kiyaye haƙƙin Allah wanda ya yi ma duniya. Samu da rashi daga shi ne, ka dogara zai maka. Na fahimci cewa kai wa na ne, saboda haka dole in ba zuciya ta haƙuri. Ba zan taɓa iya zama guri ɗaya da kai ba. Haka dai Humaira. Amma ina so ki sani ni ma ba zan taɓa iya zama da ke inuwa ɗaya ba, kuma zan iya zama da ke gari ɗaya ba. Me kake nufi? Ina tabbatar miki da cewa ba zan zauna da ke ba, ba zan zauna a kusa da ke ba, ba zan iya zama da ke gari ɗaya ba ko waje ɗaya ba. Don haka kin ga tafiyar ta, sai an jima. Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi daga Allah ne. Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi daga Allah ne. Idan karbe asirin wani, Allah zai rufa naka. Mu kiyaye haƙƙin Allah wanda ya yi ma duniya. Samu da rashi daga shi ne, ka dogara zai maka jalla. Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi.
zuciyata tana kokonto. Kai ba ɗan uwana ba ne, kai masoyina ne. Haka zuciyata ni ma ta kasa fahimtar hakan. Kuma bana taɓa tunanin zuciyata za ta fahimci hakan. Don haka duk ya rinsi ni ma ina tare da ke. Bana tunanin akwai wata rana da zuciyata za ta yadda kai ɗan uwana ne. Kada ka damu, wallahi duk rintsi ina tare da kai. Idan karbe asirin wani, Allah zai rufa naka. Mu kiyaye haƙƙin Allah wanda ya yi ma duniya. Samu da rashi daga shi ne, ka dogara zai maka jalla. Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi. Yaya na zo ne dama in faɗa maka kan na samu mijin aure. Masha Allah, haka ake so dama. Na ji daɗi sosai. To, Umaira, kin san zamantakewar aure. Shawara ce zan baki 1 zuwa 2. Ki kasance mai biyayya ga mijinki. Ki yi ƙoƙarin ganin kin yi abin da yake so, kin bar abin da baya so. Ina yi bari na bari shine zamantakewar aure. Wato, ala kulli halin ina alfahari da ke a matsayin ƙanwata. Sannan ni gudunmuwan wanda zan iya baki akan wannan abun addu'a, sai kuma abin da nake da shi da zan iya taimakawa a kai. Allah Ubangiji ya sanya albarka ciki. Allah ya tabbatar mana da shi. Amin, na gode. Abin da nake so da ke do Allah do annabi, ki yi haƙuri iya duk abin da ne miki a rayuwa in na saba miki to ki gafarta min ki yafe min. Kuma yaran nan ki riƙe su bisa amana, ki ɗauke su tamkar uwa ɗaya uba ɗaya, kar ki nuna bambanci a tsakaninsu. Sannan kuma a yi ƙoƙari a sama musu iyalai nagari masu nagarta, a samu masu asali a basu. Me yasa kake irin wannan magana? Ni ba na jin daɗi wannan magana da kake firgita ne yake yi. Don Allah ka daina irin wannan maganganu. To a ita cuta ba mutuwa ba ce, amma dai ko da ta Allah za ta kasance, gwaran gaya miki gaskiya yadda al'amura suke. Wannan ina baki wasiya ne, ina miki kuma nasiha. Saboda haka ki riƙe wannan zantuttukan na a matsayin amana. Allah ya miki albarka. Allah ya raba ki da duniya lafiya. Na gode. Allah yadda ni na ji zan yi amfani da duk abin da ka faɗa, amma Allah yadda da kanka za ka ba da yaran nan, da hannunka za ka aurar da su, babu abin da zai same ka. Za ka tashi insha Allah. To Allah ya sa. Allah ya raba ki da duniya lafiya.
rashi, samu da rashi, samu da rashi daga Allah ne. Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi daga Allah ne. Idan karbe asirin wani, Allah zai rufa naka. Mu kiyaye haƙƙin Allah wanda ya yi ma duniya. Samu da rashi daga shi ne, ka dogara zai maka jalla. Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi. Wato Ahmad, yau zan baka labarin dalilin sa nake ce da kai babu aure tsakaninka da Humaira. Wai na za ka ne? To me kike so miki ne? Ina ma magana kana faman tafiya eh? To me kike so ne miki wai? Ni na ce miki wannan magana ni ban san da ita ba. Ai baka san da ita ba ka gama min cikin ka cewa kai Ni baka ba san da sani magana ba. Kashar kawai ke so ki mun. Ni ne nake ma In shari. wani abu kike so in baki kawai ki magana ki ce in baki kudi amma ba da ki zo ki kaga mun sharri ba. Ni wani me zan ce ka bani ko me nake nema a gurin ka? Ai ka san na fi karfin da maka ƙarya ko? To ba za ki je duk inda zaki ki da shi ki ko ki zubar ko ki bar shi can ta matsayi miki ba ruwana da shi. To ba damuwa ina zuwa da Allah ban ta ko abu. Kawai ki zo. Kawai ni zaki zo ki go sharri. Ha? Na zaman na zaki zo ki mun sharri. A ke Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi daga Allah ne. Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi daga Allah ne. Idan karbe asirin wani, Allah zai rufa naka. Mu kiyaye haƙƙin Allah wanda ya yi ma duniya. Samu da rashi daga shi ne, ka dogara zai maka jalla. Hello, salamu alaikum. Alhaji Kabir. Ni ce gaskiya ne. An tashi lafiya? Ya iyalin kuma kowa dai lafiya ko? Wallahi na dai kira ne kawai maka godiya bisa irin kulawan da ka baiwa Humaira. A'a, haba Hauwa, haba Hauwa. Me wani abin godiya a ciki? Wallahi na gode. Duk ni a duniya ba ni da abin da zan ce maka gaskiya sai godiya. Allah ya saka maka da alkhairi. Na gode sosai. Ba komi, ba komai. To Alhaji in ba kai ba wa zai mun wannan? Ai biki sani ba. Ai abin da Saba ya haifa kamar ni na haifa ni ma a ciki na. Gaskiya ne. A kwarai da gaske. A wannan ai yi wa kai ne. Haba da Allah. Yi wa kai ne. Ai in ma biki san wani abu ba. Ko ni ne haka ta faru da ni. To Saba mai iya kula min da abin da na haifa ne na bari. To balanta kuma wannan kuma ai duka ni ma jin ta nake kamar yadda na haifa a ciki na. Na gode Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya kiyaye gabanka da bayanka. Na gode yawa, na gode. Ya ba komai wallahi, haba ba komai. Allah ya shigo lamarin, Allah ya taimake mu. To shi kenan yawa. Na'am. Ai na ta yi ne ma ko ba ma cikin wani bugoya ba wani ta ma ki ce wai za ki taso ki zo duk babu ba, wannan ya wuce ni a waje na. To shi kenan. To malala Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya shigo lamarin. Ba komai. Sai an jima. To malala na gode. Yawwa.
Humaira, abin da nake son ki da shi Alhaji Kabiru, ki rike shi zuciya ɗaya, ki rike shi tamkar uba domin ya fi mahaifinki. Ya yi miki abin da mahaifinki ma bai miki ba, kuma yana miki abin da ma 'ya'yansa bai musu haka ba. Kin ji ko? Saboda haka ki rike shi bisa amana, zuciyarki ɗaya. Yana yi bar na bari. Ki so abin da yake so, kuma ki ki abin da yake ki. Kin ji? Ina gaya miki wannan magana, ki kiyaye da wannan magana tawa. Kin ji ko? Haka nake so. Dan Allah ki kula. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato mahaifinka Alai Sabo amini na ne. Wannan ya sa bisa alƙawarin da ni kaina na ɗauka nake yin rayuwata a matsayin tamkar uba ko mahaifin da ni na haife ka a cikina. Karima ‘yata ce, kuma bisa abubuwan da suka faru na ga ya kamata in haɗa ka aure da ita. Ahmad, na baka Karima halak malak. Karima, kina da ja akan wannan hukuncin da na yanke? A'a, ba ni da ja akan duk hukuncin da ka yanke a kaina. Da na san ba za ka taɓa bani abin da zai cutar da rayuwata ba. Gaskiya ne. Allah ya miki albarka. Kai ma Ahmad, Allah ya maka albarka. Amin sun ma. Samu da rashi, samu da rashi, samu da rashi.